Ga sakon mai martaba sarkin Kano na 16 Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ga al'ummar jihar Kano, ku saurari abin da yake cewa. Abin da muke kira ga mutane shine a ci gaba da kiyaye wannan zaman lafiya. Wannan yakin ko rigima da ake yi ba da mu ake yi ba, da hukuncin Allah ake. Shi kuma Allah baya bukatar taimakon kowa, saboda haka a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya da adalci, kuma duk wanda yake neman ya hura wuta a Kano, Allah ya sa wutar ta kone shi. Duk wanda yake son hankalin mutanen Kano ya tashi, to shi ma Allah ya tayar da hankalinsa. Allah ya tsare mana ƙasanmu, Allah ya tsare mana rayukanmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu. Ci gaba da zama lafiya, ci gaba da addu'a. Insha Allah duk wanda yake jayyar hukuncin Allah ba zai je ko ina ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.